To kai tsaye muna tare da jarumi mawaƙi kai komi da ruwan kama Umar M Sharif. To yau sai ga wani sabon project kun daɗe ba a ji ku ba to gashi kun bullo ya labarin abu yake. Wato mun dawo da ƙarfi da zafi da ƙarfi yadda ya kamata. Sharif Studio kenan ba? Mun zo da wani sabon series mai suna Soyayya ta. Wannan shi za a dakata insha Allah za a ga abin da ba a tsammanin za a gani ciki ba. Abin da ake so a ji ya kunsa soyayya ce ko dambe ne inda kun an saba nuno. Ai komai akwai a ciki. Akwai soyayyan, akwai menene duk dai abin da ka sani wanda zai sa dan kallo nishaɗi da jin daɗi. Insha Allah akwai a cikin wannan soyayya. A iya cewa wannan project din da kuka dauko kun ji korafin yan kallo da sai cewa sun ji ku kun ji. Kwarai da gaske. Kuma ina mai tabbatar maka ba mu taɓa yin project irin wannan ba dai kam. Insha Allah. To kamar jaruman da wadawa ne a ciki. To akwai ni Umar M Sharif, yawa akwai Abdul M Sharif, akwai Maryam Boot, akwai Asmi Wakili, akwai kai suna da yawa su Tijjani Faraga su kai sun yawa dai. Babban abin da kuka fi so idan an yi a bibiya a kalla me ne kiran ku ga masoya domin su bibiye ku tun daga dora yadda ake tallar da kuma yadda ake gudanarwa. Ko ba mu kira su ba ma mun kira su tunda mun yi yawa su zo su kalla insha Allah za su ga abin da ya kamata. Kamar wannan dauka aikin zai dauke ku tsawon wani lokaci ne? To akalla dai yanzu za mu kai kamar sati biyu muna yi muka fara, na san kuma kila zai iya kai a tsawon nan kaman sati 6 yanzu kafin mu gama. Akwai tsarin da kuka mashi na lokacin da za ku sake shi? Ba mu faɗi ba tukunna, amma idan mun tsara za mu sanar wa masoya insha Allah. To dan masoya ake me ya godiya ka zuwa gare su yadda suke baku haɗin kai? Ai godiya kullun cikin ta muke, muna godiya da suke bamu haɗin kai idan mun yi su bibiya su sa mana albarka su bamu shawarwari, muna godiya Allah ya bar mu tare da su. Muna godiya. Nagode kwarai. Yawa.